Tsagen shugabancin jam'iyyar PDP na ƙasa ya dakatar da shugaban jam'iyyar na ƙasa. Sunusi Lamido Sunusi ya dakatar da Dagaci wanda ɗan uwa ne ga shugaban jam'iyyar APC na ƙasa Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh, barkanku da sake saduwa da mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka ta AA Boka TV. Sai a gyara zama domin jin kanan labaran namu da kuma abin da ya kunsa. Tsagen shugabancin jam'iyyar PDP na ƙasa ya dakatar da shugaban jam'iyyar da babu alamu kawo ƙarshen rikicin jam'iyyar adawar ta PDP. Yayin da wani bangare na shugabancin jam'iyyar na ƙasa ya dakatar da muƙaddashin shugaban jam'iyyar na ƙasa Umar Damagun da sakataren jam'iyyar na ƙasa Samuel Anyanwu bisa zargin rashin biyayya ga jam'iyyar. Tun da farko wani bangare na shugabancin jam'iyyar na ƙasa da ke goyon bayan Damagun ya sanar da dakatar da mai ba da shawara kan harkokin shari'a na ƙasa Kamaluddin Ajibade da sakataren yada labarai na ƙasa Debo Olugunagba bisa zargin rashin biyayya ga jam'iyyar. A sabon yanayi da Olugba ya cika wata sanarwa ranar Juma'a ya kuma sanar da dakatar da Damagun da Anyanwu. Sanarwar ta ce shugabancin na ƙasa na jam'iyyar PDP ya yi la'akari sosai da jerin ƙalubale da shi ya fita. AMB Aliyu Damagun da sakataren jam'iyyar na ƙasa Samuel Anyanwu musamman dangane da wasiƙar da suka aika wa kotun ɗaukaka ƙara a ƙara mai lamba CA/PH/307 ta 2024 ke ƙalubalantar matsayar jam'iyyar akan batun tsofaffin 'yan majalisar dokokin jihar Rivers guda 27 da suka fice daga jam'iyyar PDP zuwa jam'iyyar APC. Shugabannin jam'iyyar na ƙasa ya yi Allah wadai da wannan abin da ya saɓawa jam'iyyar da suka aikata, wanda ya saɓa wa kundin tsarin mulkin PDP wanda aka yi wa gyaran fuska a shekara ta 2017 da kuma rantsuwar da suka ɗauka a ofis. Saboda haka shugabancin jam'iyyar bisa ga sashi na 57 da sashi na 58 da kuma sashi na 59 da kundin tsarin mulkin PDP ta dakatar da AMB Ali Damagun da Sanata Samuel Anyanwu daga mukaminsu na muƙaddashin jam'iyyar PDP na ƙasa, da sakataren jam'iyyar na ƙasa kuma ta tura su zuwa kwamitin ladabtarwa na ƙasa domin ci gaba da ɗaukar matakai. A halin yanzu dai an dakatar da wannan jami'ai daga duk wani tsaro, ayyuka da shirye-shirye na NWC har sai an kammala bincike da kwamitin ladabtarwar na ƙasa. A nasu ɓangaren kuma Sarkin Kano Sunusi Lamido Sunusi ya sauke Dagacin Ganduje ƙani wajen shugaban jam'iyyar APC na ƙasa. Yanzu haka Sunusi Lamido Sunusi ya aike da takardar cire Alhaji Sani Dagacin garin Ganduje da ke ƙaramar hukumar Dawakin Tofa a jihar Kano, inda tuni ya aike da wakilin domin maye gurbinsa. A wata ganawa da Dagacin ya ce tuni ya karɓi takardar cirewar har ma kuma an tura wakili daga garin Dawakin Tofa. Yanzu haka dai tuni masu sharhi yau da kullum sun danganta hakan da tsamin dangantaka da ke tsakanin Sunusi Lamido Sunusi da kuma Dr. Abdullahi Umar Ganduje. A nan ƙarshen shirin namu na tashar AA Boka labaran duniya, sai a tara a nan gaba ko domin samun labarai akai-akai ku danna mana subscribe da ƙararrawar sanarwa. Mun gode.